A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hukumomi na Niger, iko na Niger, wallahi ku kiyaye kanku. Abunda kuke tunani irin na da wallahi abun ya wuce haka. Ku sani abun ya wuce haka nan. Mutane yadda ba ku tunanin sun sani to yanzu mutane duk sun san haka. Ku hankali da kanku. Ka zo lokacin da kuna zaluntar mutane kuna faɗa musu abin da ga dama kuna kama kuna ɗaure a gaban mutum ma ya kama baban shi ku kama uwar shi ku kai ɗan abin da bai kai kama menene wannan lanhu ne ba sai ku zo ku mutane abin da ga dama. To wallahi yanzu zamani ya canza, duk abin da baka tunani yanzu za a yi shi ne. Ba abin da ke tun da ƙasa tana da kuɗi mai ke daidai a ƙasa na da kuɗi kawai a haito a ci tare kawai shi ne. In kuka ce ba haka ba to kuma za ku ga ba haka ɗan ba. Abin da kenan. In dai ƙarshen ku ne za a samu wani abu to ba za a samu ba. Kuma yanzu abin da ke da kuma mutane sun gane abin banza ga ce sai a kara mai ƙarfi ne abin banza mai gari ya gina abin banza da sa karka a duniya ba abin da aka sani kamar sarauta da za ka sani tare don sun zama ƙarshen siyasa inan ba komi ba ne ku yanzu ba sa saurare ku ba za a saurare shi ne.